Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu na taskar marubuta, inda za mu ci gaba da karanta littafin nan mai suna Izza baiwar Allah, wanda Aisha Sadamacika ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda likita yake cewa Izza, gobe idan na je gidan zan tambaya miki ita kanwan mahaifiyar tawa, idan ta amince to zan sanar da ke. Washe gari da safe bayan likita ya zo, ya ce wa Izza sun amince. Duk da cewa ita kanwar mahaifiyar tasa ba ta gari, amma sun yi waya da ita, don haka suka tattara ya nasu daga asibitin zuwa wannan gidan da Izza ta samu aikin aikatau. Wani tangamin makeken katafaren gida ne suka shigo, mai get sun kai guda 5, gida ne kamar anguwa. Za ka iya rayuwarka haka kare a cikin gidan nan ba tare da ka san wani ba. An yi barin dukiya a gidan kamar ba za a mutu ba. Mai karatu ka kura tunanin manyan gidaje da ka taba gani, to wannan gidan babu shakka ya fi haka. Babu abin da babu a ciki. Har ƙaramin asibiti akwai, wanda ake duba ma'aikatan gidan. Akwai shaguna, kai tsayawa bayanin gidan zai iya bata muku lokaci, amma lallai kam gidan babba ne. Tunda suka fita daga mota suke ta kalle-kalle, ga dabbobi nan masu ban sha'awa, su tsuntsaye ne, dawisu da dai sauransu. Dakta ya kalle ta ya ce gidan ya yi kyau ko? Bata iya bashi amsa ba, sai hawaye da ya zubo mata. Cikin mamaki ya ce kukan me kike Izza? Ta dan cije bakinta, ta ja lumfashi, ta ce ina ganin iko ne na Allah. Lalle Allah shine madaukakin sarki. Wasu na rayuwa cikin ukuba, wasu na rayuwa cikin wahala, abinci na musu wuya, wasu suna kukan rashin iyaye. Kaga kuma wasu Allah ya ba su ƴaƴa masu tarin yawa, amma babu abun kula da su. Amma kuma wasu kaga ya ba su dukiyar ta fitan hankali, amma babu ɗa babu jika, sai dai su ci su sayar. Wasu su kwanta a ƙasa, wasu a tabarma, wasu a katifa, wasu a gado, wasu ko gadon nasu ma har sai an yi kuɗin jirgi an je an siyo da miliyoyin kuɗi. Dakta ba na mamaki da ikon Allah, domin ni ma na taɓa ɗanɗana rayuwa makamanciyar wannan. Domin mahaifin Maryam mai arziki ne daidai gwargwado. Mahaifinsa ya rasu ya bar masa tarin dukiya, shi kaɗai ne namiji, sai ƙannensa guda 3. Waɗanda Allah ya hana ba wai baya son su bane, su ma kuma waɗanda ya bawa ba wai ya fi son su bane. Dakta ya ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Ta share hawayenta ta ce amin. Suka ci gaba da ɗirkakawa cikin gidan. Dakta ya aika dandanan sai ga shugaban ma'aikatan ya fito. Yau suna ya masa gaisuwa irin ta ban girma. Dakta ya miƙa masa hannu suka gaggaisa. Ya ce ina fatan kun yi waya da anti. Shugaban ma'aikatan ya ce mun yi waya, ta faɗa mun komai. Ita ce wannan? Dakta ya ce ita ce. Ta gaishe sa ya amsa cikin fara'a. Ya shigar da su wani ɗan ɗaki mai kujeru kamar ofis. Ya fiddo takardu masu tarin yawa, a ciki ya fidda wani littafi. Ya ce Izza ta matso. Ya ce ta faɗi sunanta, shekarunta, daga inda take, sunan wani dan uwa, namban wani dan uwa, da kuma aikin da tafi iyawa. Izza ta ce sunana Izzat Usman, shekaruna 24, daga Katsina nake. A sunan dan uwa ka rubuta sunan Dr. Abdul Jabbar, sannan a namba ma ka rubuta nambansa. Na fi kwarewa a bangaren girki. Dr. Abdul Jabbar, wanda tausayinta ya gama ratsa masa dukkan jikinsa, ya karɓa ya rubuta sunansa da nambansa. Ya ce ko da wani abu ya tashi shi za a kira. Shugaba ya ce to babu damuwa, kuma je na nuna muku ɗakin ku. Ɗaki ne mai faɗi, gado ne babba a ciki, ya sha kafet a ƙasa. Akwai toilet a cikin ɗakin da 'yar kujera a gefe, sai TV daga gefe ɗaya. Shugaba ya kawo mata kayan sawa na aiki. Ya ce duk waɗanda kika gani da kalan wannan kayan a cikin gidan nan, to su ne abokanan aikinki, wato masu aikin ɓangaren girke-girke kenan. Izza ta ce to na gode. Ya fiddo makulli ya bata, sannan ya ce za ki fara aiki ne daga gobe. Ya yi musu sallama ya wuce. Suka shiga ɗakin gabaki ɗaya. Dakta ya ɗan zauna akan kujera ya yi murmushi. Ya ce to yaya kika ga wurin, yayi ko Izza? Izza ta yi murmushi. Ta ce kana zolaya ta ko dakta? Suka yi murmushi baki ɗayansu. Ya miƙe ya ce to ni zan wuce, yamma na yi. Izza ta ce to mun gode kwarai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya baka zuriya ɗaya ba. Maryam ta rungume sa. Ya ce Maryam zan yi misin ɗinki, amma zan rika zuwa ina duba ki, kuma gobe zan kawo miki game, kina so? Ta ce ina so. Menene shi? Ya ce abun wasa ne, idan na kawo miki zan koya miki. Ta ce to na gode uncle. Ya yi musu sallama ya wuce. Izza ta juya ta kalli ko ina ta ce alhamdulillahi, Allah kai ka kira ni na kuma amsa, Allah ka ganar da ni hanya. A ɓangaren Affan kuwa, bayan ya dawo daga masallacin sallar isha, wata 'yar iskar rigar bacci Rumaisa ta sa ta shigo ɗakin Affan riƙe da ɗan kofi da lemo a ciki. Tana tafiya ne tana karairaya kamar wata tsohuwar karuwa. Affan na ɗan rubuce-rubuce, ta zauna gefensa sai ƙamshi take zubawa. Ƙamshin jikinta sai dukan hancinsa yake. Wani irin kallo take masa a kasale mai cike da sha'awa. Cikin kashe murya ta ce baby na ga lemo na kawo maka. Bai yi gaddama ba ya karɓa ya sha. Bai jima ba ya ji shi kamar zai tashi sama don ƙarfi. Bukatarsa ta fara bayyana a fili. Bayan idanunsa sun kada sun yi jazir. Da ta ga haka sai ta kwashe takardun ta ajiye a gefe guda.
ta faɗa kan cinyarsa ta fara sansanar jikinsa tana fitar masa da numfashi kamar maiya. Tsigar jikinsa ne ya fara tashi, ya tashi tsaye ya fisgo ta jikinsa ya saɓule mata riganta ya fara sumbatar ko'ina a jikinta yana lashe ta shi ma kamar wani tsohon maye. Ta dinga ja da baya da baya da baya da baya har ta kai ga bakin gado. Nan ya tube ta ya faɗa kan nonuwanta ya ci gaba da murza ta yadda ransa yake so. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon. A madadin ni mai gabatarwa Sadiq Gentle nake cewa ku biyo ni a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya da Izza a sabon wajen aikinta da kuma abin da ke faruwa a gidan Affan. Naku har gaban abada, Sadiq Gentle.